Ya APC gabaki daya mutum ɗaya ne mai imani, tal mutum ɗaya shine mai imani, ba kowa bane. Kashin Shattima, tsohon gwamnan Maiduguri. Abin da ya sa kuka ji ina faɗan wannan kalmar, na yi almajiransi sama da shekara 10 a Maiduguri. Na ga irin takun gwamnansa da ya yi ayyuka bajajar ta ko'ina, kuma mutum ne mai riƙe amana da gaskiya. Idan Bola Tinubu ya gama, ina da yaƙinin za mu iya tusa shi je gaba ya zama shugaban ƙasa. Dan mutum ne mai imani, ba fa ina yi ne don a bani kuɗi ba, a'a don gaskiya da gaskiya nake faɗa. Sakinlayi suna na, ɗan wasan Hausa, ɗan gaskiya ta zo faɗar ta. Shi kaɗai shine mai imani a APC. In ka ci ɗauke shi ka ɗauke ba kowa, empty, wono ko hadarin kaka. To haka APC take, ba shi kaɗai ne mai imani.